duk ya kika annabi babu shi ba Allah, domin ya ki abun da Allah yake so dole babu shi ba Allah. Mu mun kama son ka annabi Muhammadu har ranar tashin ƙiyama ba za mu bar ka ba. Annabi Muhammadu in an kika wa za a so, menene abun so in ba kai ba Sadiqul Masduku. Annabi Muhammadu yardarje shiryayye mai ciran tafi annabi Muhammadu dan Abdu uban gayya. Jarumi ne mai sare arna annabi Muhammadu Rasulullahi. Kai kadai ka isa ka kirawo rana ta dawo. Kai kadai ka isa ka sa ai ruwa da gajjen rana. Kai kadai ka isa annabi Muhammadu ka maido wata. In ba kai ba annabi Muhammadu wane ne? Kai ne isasshe mai girma, ɗaha uban fati mai gurin wuya. Dole ne a soka babban sarki, jarumi uban jarumai wanda duk ya kika babu shi ba Allah. Annabi Muhammadu Rasulullahi, a kaunarka bana kasala, beginka shine na kama, yardarje ka yarda da ni annabi Muhammadu. Sarki uban sarakunai, kai kadai ake nema. Ya annabi Muhammadu, ga ka da kyawun fiska, ga ka da kyawun hakora, ga ka da daddaɗin magana.